ba na miki wani akan wai taba min waya ba kina mun amfani da data? Wallahi ya Zainab ban taba miki waya ba inda waya ki take kwata-kwata ma ban je ba wallahi. Ban gane baki taba min waya ba to yanzu waye mun amfani da data yanzu komai babu har ya kare. Assalamu alaikum. Lafiya? Tun daga waje nake zuwa a ne. Wai ke me sai ki haka ne? Ya ina kullun kina sama da ita kullun fita yana kina zalan. Da me faru? Awa ɗaya da sa data gashi nan yanzu har sun kwashe min babu komai kuma na san ba mai taba min waya sai ita. Good take. Kin gani? Ba ta Ashi. Shiga Play Store ko App Store ki dauko min Islamic 24 data. Shiga manhajar App Store ko Play Store domin dauko wannan app na Islamic 24 data domin more garabar saka. Suna da tsarin API documentation, suna da tsarin airtime to cash. Islamic 24 data mai rahusa ga sauki za ku samu dukkanin wani a ƙasa da naira 350. Kun ga kuwa ta fi kowace sauki data mai capacity. Amaryar lalle, sanda amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle. Ba wanda ba na so, amma mai suna shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure. Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle. Ina cikin alkhairi, ni ma ina cikin alkhairi. Dumu-dumu, na gode Allah tari, dan shi ne guda da baya gori. Shi ne in ya tsara aure za a daura yan uwa a tara dangina. Daga nan mun kulle, na zama amaryar lalle. Amaryar lalle. Kai, ikon Allah kenan. Hausawa dai sun ce ƙarshen tika-tiki tik, amma mai zani ɗaya sata. Yanzu cikin ikon Allah da yardar Allah abokina ka zama ango. To, ga zahiri mata sun ga ɗan kaciya. To, ai kai ma zuwa za ka yaya al'amarin nan kowa ma ya huta saboda kar ka je ka zamo na yaya na zaure. Wallahi a dinga kwasa ma abinci. Komai lokaci ne. Ya komai lokaci ne amma da niyya ai. To gaskiya ne. To ango, mun fito za mu tafi ga ajiyar mu ka kula da ita ka ririta ta kamar yadda ake ririta kwai akan fefe. Gaskiya kuma madalla mun gode da karamcin da aka nuna mana, mun gode sosai. Allah ya ba ku zaman lafiya. Mun gode sosai, sakallahu hairin. To shi kenan. Kula mana da ƴan uwan mu. Mun gode sai da sabon. To shi kenan. Mun gode. Shi kenan. Allah. To, mu bari mu zo mu shiga mu dan baka lokaci ko? Gaskiya mu masa ta zamu. To ba damuwa. Ango. To, kwashiya ya kamata dai kai ka tsaya saboda ina son mu dan yi magana da kai. Okay. To, ni gaskiya na tafi. To, ni mai magana ne. Ba damuwa. An can lissafin sai mu yi da safe. Assalamu alaikum. Wa alaikassalam. Amarya ta Fatima. Na'am. Fatima. Na'am. Ki dago kai ki kalli masoyinki. Cikon burinki kuma cikamakin numfashinki.
lu'ulu'u ga kyau ga daraja ga kuma kwanci. Alhamdulillahi ala kulli hal. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon mallakar ɗaya daga cikin matan horin ini tun a nan duniya. Fatima, ki taso mu je falo saboda akwai wani abu da ne miki tanadi na musamman. Amma ki tsaya. Ina so ki sauke wannan mayafin kuma ki min alƙawarin cewa ba za ki taɓa ɗagawa ba har sai na baki umar. To insha Allah ba zan buɗe ba sai ka umarce ni. Ki zauna ana. Yanzu abin da nake so da ki. Ki rufe idonki, kada ki bude ido kuma har sai na umarce ki. To. Yawwa, ku zo mu je. Yawwa. Alhamdulillah. Yawwa Haidar. Alhamdulillah. Yawwa, ga su nan. Na musu duk bayanin da ya kamata in yi musu. Na kuma biya su kuɗin duk documentarin da suka yi. Gidan rediyo, gidan talabijin da manya-manyan gidajen jaridu da ake ji da su kai a cikinsu ma har da Daily Trust. To masha Allah, ni dama ba ni da wani buri da ya wuce in zama celebrity a san ni lungu da sako in yi trending. Ba ni da wani buri da ya wuce haka. Kuma ta sanadiyar wannan auren da na yi, insha Allah na san cewa burina zai cika. Insha Allah. Kuma da taimakon Allah da taimakon ku. In Allah ya so yadda gobe iwar haka, na riga na zama celebrity, na yi trending a duniya an sani. Haba annabin Allah. Ya ma za ka ce sai gobe? Wannan zazzafar tawagar da na ɗauko ai yau din nan a daren nan duk abin da muka ɗauka za mu rinka ɗaɗa shi online. Kama daga kan TikTok, Facebook da Instagram za mu zaman jaka a kara mu shiga live muna ɗaɗa abubuwan kalajin Allah. A daren nan za ka samu ɗaukaka. Gari na wayewa kuma ka zama cikakken mashahuri wanda ake son a gani. Alhamdulillah. Kai na zaka ji zancen ka ake yanzu mu nausa cikin aikin mu. Assalamu alaikum. Fatima Amaryar. Masu iya magana su gaskiya da suke cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Fatima, ki buɗe idonki, ki ɗago kai ki kalle ni. Kina mai farin cikin cewa kin zama mallakin Haidar na har abada. Amaryar lalle amarya. Amarya, amaryar lalle amarya. Wannan ranar na daɗe ina jira. Ranar da za a kawo ni gidanka a matsayin matanka. Ai da yau da gobe da jibi duka ranar ki ne. Fatima, ki ɗauki amsa kuwa ki shiga lungu da saƙo kina mai shelanta musu cewa kin zama mallakin Haidar. Mace mai kyau ta fi ƙarfin a yi mata gori. Fatima, kin tuno sirrin da na ce zan faɗa miki a ranar amarcin mu? Na tuna masoyina. To yau zan sanar da ke wannan sirrin. Ina so ki taso ki biyo ni zuwa falo domin in tabbatar miki da wannan sirrin da na ce zan nuna miki. Ina so idan mun je za ki rufe idonki, ba za ki buɗe ba har sai na miki umarni. Tam.
production. Amaryar lalle tambari zan dokawa amaryar lalle zuciya ta taki ce ba mai mike goyi dole ne ni ma in yi rawa ta har da joyi na zama amaryar lalle yau zan je daki na. Da farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala ma'ana sarkin sammai da ƙasai wanda ya bani ikon ganin wannan rana. A gaskiya yau ina cike da farin ciki matuƙa, farin cikin da ba zai taɓa misaltuwa ba, ma'ana na ganin wannan rana a tattare da ni ranar aure na. Yau dai na riga na zama angon Fatima, mijin Fatima, kuma jigon Fatima. Hakika samun Fatima ba ƙaramin nasara bane a cikin rayuwata, saboda samun Fatima tamkar samun lu'ulu'u ne. Fatima, ina umurtarki da ki ɗaga mayafinki ki buɗe idanunki domin ki ga abin da nake son nuna miki. Wace ce wannan? Calm down, calm down. Ku kwantar da hankalinku. Sirrin da na ɓoye muku shine a yau nake so in bayyana muku. Ma'ana yau aure biyu aka ɗaura mun ba ɗaya ba. Yanzu dukan kuɗin nan mata na ne. Fatima, ga abokiyar zamanki Fatima. Haka ke ma Fatima, ga abokiyar zamanki sunanta Fatima. Ina fatan dai za ku zauna lafiya da juna. Kaga, dan Allah bana son irin wannan wasan please. Kaga ba mu saba irin wannan wasan ba, dan Allah ka daina min irin wannan wasan, bana so. Fatima, wallahi ba wasa nake miki ba. Kar ki manta na taɓa gaya miki cewa akwai abin da nake so in nuna miki, ko in ce akwai albishirin da nake so ne miki a ranar aurenmu da ke. Amma ko da ka cika cikakken butulu, maci amana, mu mai yaudari. To ai in mama ba ma butuli ba, ya za a yi ka rasa me zaka min duk duniya, duk halaccin da na maka sai ka haɗa ni da wata a daren farko na? Fatima, ni kike gaya ma waɗannan muggan maganganun? Kina cikin haicinki kuwa? Ai kai zan ma wannan tambayar. Saboda a cikin biyu za a ɗaya, ko ka haukace ko kuma ka fara shaye-shaye. Idan ba hauka kai ba ko shaye-shaye ba, babu abin da zai sa haɗa ni da wata ka ce wai kishiyata. Fatima, ki natsu, ki natsu. Fatima, ni ne fa masoyinki Haidar, ni mijinki ne a yanzu. Ya kamata ki saka wa bakinki linzami. Na san zaki mun biyayya, shi yasa nake umartar ki da ki koma ki zauna mu tattauna akan yadda zaman zai kasance da kuma yadda za a raba kwana. Wallahi babu wata ballagaza da ta isa na haɗa kwana da ni da ita, wallahi ƙarya ne. Ke, kadda ni kike gangancin kira da ballagaza. An gaya miki jaka ballagaza me zaki? Kunga dan Allah ku daina. Me kuke shirin yin haka ne? Dakata, ban zo kanka ba tukunna, domin kuwa na tanar maka dubun dubata na bala'i da masifu da zan sauke a kanka, amma ka jira ni tukunna in fara gamawa da wannan daƙiƙiyar. Zan nuna miki yadda ake ballagazanci a cikin wannan daren. Ha? Ni kike cewa daƙiƙiya? An gaya miki banza kawai. To idan duk ƙasan nan gasanki ne, idan banki wani ne a cikin ƙasan nan, yau wallahi sai na ci uwarki. Wai menene haka? Menene haka? Me kuke shirin yi ne? Menene haka? Ba kwa jina ne? Ya kamata ku saurare ni mana. Ai idan ma laifi ne, ni ne na aikata laifi. A kaina za ku rama, ba wai junan ku ba. Menene haka? Haba Fatima.
ke kuma Fatima ai na san kina jin magana ta, ko ma ki zauna. Fatima, muje ciki nace. Wallahi ban taba tunanin haka kake ba Haidar. Wallahi wai duk sadaukarwar da nayi maka baka gani ba, amma kai min wannan rashin mutuncin. Wannan wani irin rayuwa ne Haidar? Me ban maka ba? Wani gata ne ban maka ba? Na baka aiki, na baka kuɗi, kai hatta wannan gidan da muke ciki da ni da kai yanzu haka, ni na baka kuɗi ka kama shi. Shin halaccin da na maka bai cancanci idan zaka min wani abu ka dan ragan min ba? Na rungume ka a lokacin da yan uwana gaba ɗaya suka juya min baya saboda aurenka? Shine za ka yi min irin wannan cin amanar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan adam kenan. Kin ga Fatima, dan Allah ku yi haƙuri, mu bi abin nan a hankali a warware shi. A warware? Amma dai auren mu za a warware dai ko? Haba Fatima. Ni ka kulle? Wallahi tun da nake duniya ban taba ganin katon mayaudari irin ka ba. Me yasa zaka min haka? Me yasa zaka zo min da fuska biyu? Me yasa zaka boye min asalin ko kai waye? Fatima, dan Allah ki haƙuri. Na san ni mai laifi ne a wurinki, kuma na san na yi kuskure. Amma ko Allah subhanahu wata'ala muna yi mishi laifi, kuma idan muka roƙe shi ya yafe mana. Wallahi ba zan yafe maka ba Haidar. Ni yanzu zan tattara in bar gidan nan dan ba zan iya zama a cikin gidan nan mai kama da kabari ba. Fatima, To idan ido ya rufe hankali ke budewa, to mu aje bacin rai gaba za mu yi hangowa, kuskure mu gyarawa sai mu yo daidaitawa. Amaryar lalle amarya. Alhajin Allah, wai ya ke ciki ne? Ya kamata fa mu shiga ciki mu fara daukar abin da fa ikamu fa. A'a, dakata. Babu wani lokaci da yayi yanzu, kana ji? Bari in gaya maka yadda muka tsara abu. Yadda muka tsara shine, ai na faɗa ma cewa su matan duka ba su san su biyu ya aura a lokaci ɗaya ba, kuma a rana ɗaya ba. To shi yanzu Haidar yana cike yana musu bayani. Idan ya gama musu bayani, shi da kanshi zai fito da su nan tsakar gida, sai ku ɗauki rahotannin da kuke bukata.
idan an wanye lafiya ba, amma idan ba a wanye lafiya ba ai mu ne muke da hakkin mu shiga cikin gidan mu kwaso rahoto don mu gambada jama'a. To me zai hana a wanye lafiya? Sai ka ce baka san mata ba? Ai a duniyan nan ni ban ga macen da za ka yi wa kishiya a daranta na farko a gidan miji ba kuma a wanye lafiya da ita. In ba soyayya kenan ba? To shi kenan za mu gani. Shi dai abokinka alamu sun gama nuna cewar burinsa zai cika ko da wuya ko da daɗi. Ya naga ya fito shi kaɗai. A kana ji ɗan jarida, jira ni. Mu danna rikodin ne? A'a ina zuwa. Ya ake ciki ne? Wayannan fa tun ɗazu kai suke jira su fara ɗaukar rahotanni. Ai kwashiya komai ya lalace, komai. Ban gane komai ya lalace ba. Ya naga ka fitowa kamar wanda ya faɗa da aljanu. Ai ka bari yanzu ma wallahi dabara ne na kulle sa a ɗaki na fito saboda komai zai iya faruwa, za a iya kisan kai a cikin gidan nan. Yanzu ya kenan. Ai ina ga abin da za ka yi yanzu ka je ka fara sallaman 'yan jaridan nan su tafi tukunna. Mu yanzu ba mu da wani lokaci wallahi sai na kwatan kanmu. Wannan al'amarin fa gaba abin da ga kamar kazan maye gaba ɗaya lalace. Kaga shi ya fito shi kadai ba mata. Kuna ji mu fara rikodin din ne? A'a dama mu muka ɗauko ku aiki ko? To da kuɗin aikin da kuɗin komai da muka kira ku da Allah ku ya hakuri ku tafi kawai ba ma bukata. Haba mala. Ku yanzu ko abin da kuka tsara ya lalace mu a gurin mu labari na lalace ne? Ai za mu dauki abin mu a haka mu wanzarwa da duniya shi a haka. Wannan magana kake ni ba mu muka kira ku ba? Yanzu ba ma bukatan ku je da kuɗin ma mun bar muku ba ma bukata ku ya hakuri ku je. To yanzu ko mun zama independent za mu dauki labarin mu sa wa jama'a sai da kuka sa muka yi wa jama'a alƙawari muka gaya musu cewa akwai shahararren labarin angon da ya aure mata biyu rana ɗaya. Sannan sai ku ce kawai an fasa. Kai bari mu gaya ma captivative headline din da muka sa wannan labarin. Angon da ya auri mata biyu a dare daya ba tare da sun sani ba kuma ya ci bulis. To yanzu kawai abin da za mu goge wannan bulis din da ya ci dan alamu ya gwada wannan ango wallahi bai ci bulis ba. Kalla abin da nake son ku da shi shine mu muka kira ku shine yace yana so ya zama celebrity kuma muka biya ku ba kyauta za ku mana wannan aikin ba da ba ko? To ku yi hakuri da Allah yanzu ku je duka mun fasa. Hey, stop there. We are there, we are still there. Ba za mu bar gurin nan ba sai mun tabbatar mun ɗauki rahoton da ya kawo mu mun wanzarwa da jama'a shi. Kaga ku koda kun kore mu. To fa muna nan ko kofar gida za mu fita mu tsaya sai mun ɗauki rahoto. Me yake damun ku ne? Dole ne to? To wallahi sai ga dan iskan da zai ɗauki wani abu da ya dangance ni ya yada wa duniya. Ana yin dole ne? A'a, mu fa ba ma faɗa da kowa namu ne. Rahoto dai sai mun yi shi. Au haka kuka ce? To tunda kuka ce ko kun fita waje sai kun dauka to wallahi ni kuma in kuka yi wasa zan illata ɗaya daga cikin ku in yaso sai a yada labarin yadda zai karfi sosai. Kai ango bismillah ku fara recording. A'a ango haidar. A'a recording. A'a ango ka sike ni. Ana fanna da kwanta ka ganda zan gina shi. Na ga na wani guri fa ango. Kai ka san ba za ka iya ba ka jijjigo da ba gan mu. Hadani. Ka yabo mata biyu mu sai mu bar labari wuce a banza. Ai kwasiya ka bani da ka bani da ka bani na yi maganin ba haidari. Ka mu zuwa kashe wannan wutan da ke cikin gidan mana wannan yan jaridan ka bani da su ni na san inda zan yi da su mana. To shikenan zan shiga amma dai ka tabbatar ka san yadda kai da su ka ji dai abin da suke cewa ko sun fita waje sai sun dauki wannan labarin sun yada kakka da haidar su ai zan je in lallaba su ko ma menene su ka bani da su zan je in lallaba su ko menene baka da matsala ka je gama kashe wannan wutan da cikin gidan mana ka tabbatar dai ka yi abin da ya kamata baka da matsala. Fatima. Duk annurin da nake kallo akan fuskarka ya yaye a idanuwana. Hasken da ke fuskarka ya koma duhu bakikirin. Haƙuri ya yi ƙanƙantar da zai kashe wutar da take ruruwa a cikin zuciyata. Ban taɓa tunanin za ka iya juya da ƙwaƙwalwata ba.
ban taɓa tsanar wani mutum a duniya ba, amma yau ina jin na tsane ka a cikin rayuwata. Aba Fatima, waɗannan kalmomi sun yi nauyi, ki riƙa furta su ga mutumin da ya zama jigo a rayuwarki. Da kenan Haidar, amma yanzu ba na yi maka wannan kalla. Ka rasa wani nauyi da girma da nake baka a idanuwana. Fatima, dan Allah kada ki yanke hukunci cikin fushi. Fitar min daga ɗaki. Fatima, na ce ka fitar min daga ɗaki. Ni kike yi wa tsawa yau? Wace ce wancan 'yar matsiyatar? Wace ce ita? A ina ka samo waccar bakar mai bakar aniya? Ita ce wacce na baki labari lokacin da na shigo garin nan. Ita ce wacce ta fara taimako. Oh, ashe ita ce 'yar matsiyatan nan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Haidar ka cuce ni ka gama da ni ma wallahi. Ka fitan min kawai daga daki kuma ni ma ka jira kallar sa kai yadda zan maka. Je ka. Ka fita mana. Yo Allah na. Kwashiya! Kwashiya! Wai har yanzu ba su tafi ba ne? Karkada mu sauraka na salame su tafi. Na gaya musu ma kuɗin da muka ba su duka mun yafi. Ɗaya daga cikinsu ne yake mun taurin kai. Wai ka ɓata mai rai saboda ka zage su kuma ka musu barazana. Na zage su ɗin kuma wallahi bai ga komai ba. Matukar suka ce ba za su karɓi sulhun da na yi musu ba. A nan ne za su ga bala'i. Haidar manta da maganin wayancin wawayen da Allah. Yanzu ya maganin su Fatima ka shawo kansu. Karya za ta yi gangancin shiga ɗakin kura? Dama ɗan talaka idan ya samu guri babu iskancin da ba zai ba. Ko da yake da talauci da hauka ai duk suna kama. Shi yasa idan talauci ya ma dukkan kazan kuku sai kiga ya fara samun tabin kwakwalwa. To yar gidan Karuna, ina mai tabbatar miki dukiyarki bata amfane ki da komai ba saboda bata siya miki kamala, daraja babu su a tattare da ke. Ni ba 'yar gidan Karuna ba ce, amma halinmu na Zainawa akwai daraja, dukiya. Don haka yau sai na ci ubanki a cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni wani irin masifa da bala'i ne na jefa kaina a ciki haka? Haidar, abin da ya faru ya riga ya faru. Yanzu neman mafita kawai ya rage mana.
yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 data shine tushen sadarwa na gaskiya. Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba. With the economics, what is economics this semester? Okay, so here's Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 data. Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 data shine tushen komai. A1 data tushen sadarwa. A1 data tushen sadarwa. A1 data tushen sadarwa. Sayi data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauki. Sauke A1 data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 data tushen sadarwa. Dan ta siya gida a Abuja. She wants us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. Like her. I understand why she wants us all under the same roof. Because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us. Hopefully. Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Tima. Period. I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, inshallah. We are the Sadau sisters. Amaryar Lalle, Amaryar. Haba Fatima, bai kamata a ce ki bi ta har cikin ɗakinta ba. To ai ba a yi komai ba abin da ka gani. Tukunna ma wai ta yaya aka yi kika buɗe ɗakin? Spare key na nemo na samu, na buɗe kaina na fita. Tunda ni ba kaza bace da za a sani a kurki a datse. Fatima, dan Allah ki haƙuri. A'a. Ba a zo wannan gabar ba ai tukuna. Ai masifa da bala'i yanzu ka fara gani. Ni kaina nan da kake gani na tsaye ban san adadin da na tanada wanda zan juye maka ba. Kuma na kira ahalina ma su zo gidan. Kaga sai a fafata saboda wannan faɗan da ake yi yafi karfi na ni kadai gara haɗu kawai da watsi. Fatima, me yasa kika kira su? Kai lokacin da ka tashi yin son zuciyarka, ka yi shawara da ni ne? To shi yasa ni ma da na tashi yin abin da ke gabana ba tsaya na yi shawara da kai ba, kuma ba zan taɓa yin shawara da kai ba. Shikenan. Fatima kin dagula komai. Ai haka nake so. Haka nake so komai ya dagule. Gara su zo tunda ta zagi ahalina na Zainawa, gara su zo su ɗauki mataki akan wannan 'yar talakawan. Amma kai. Barkanku da wannan lokaci jama'a, kamar da kuka sani sunana Muhammad Hassan. Kuna tare da tashar mu yar yayi mai suna AMB. Yanzu haka muna wata sabuwar unguwa inda wani hamshakin ango mai rajin samun ɗaukaka. Ango ne i auri mata guda biyu kuma rana ɗaya, amma fa kowace bata san da ɗaya a cikinsu ba. Don haka mu muna nan mun yi tsayuwar gwamnan jaki sai mun kawo muku rahoton yadda wannan al'amari ya kasance. Wannan ango babu abin da ya ingiza shi yin wannan aika-aika sai neman ɗaukaka. To muna tunanin ɗaukaka zai samu ko zauɗaka, sai ku jira mu domin ganin ƙarshen yadda harka za ta kaya. Haidar, kwashiya. Ai muna nan mu. Wallahi muna cikin masifa. Fatima ta kira su mai farra, ga sun dawowa cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. Kaga bai kamata a ce su dawo su da 'yan jarida a cikin gidan nan. Ya kamata kawai mu je mu kore su. Ka san 'yan jaridan nan ba ko mun kore su ba tafiya za su yi ba. Mu lallaba su tafi a hankali. Ba zan ɗauki wannan shawarar taka ba. Dole ne wallahi sai sun bar gidan nan mun kore su. Ai kai ne ma ummul aba'isin jefa da cikin wannan masifar.
Suhaida. Kaga maganar zama celebrity na fasa zama celebrity ba na son ɗaukakar. Kakka gaya min magana ba, don ina baka shawara ba tirsasa ka ne na ce dole sai ka yi amfani da shawara na ba. Na ji, amma ai Kwashiya, bai kamata mu bari su shigo gidan nan, domin wallahi in muka bari suka shiga suka haɗu da yawarsu, to komai zai iya faruwa da Fatima a ciki. Tabbas haka ne, sai dai kawai yanzu mi zafin nama mu ɗau mataki. Wani irin mataki kenan? Kai kokari ka shiga cikin gidan nan, mu fitar da Fatima ita talakawa, ta wani kofar ba tare da kowa ya gabtanta ba kafin su shigo. Haka ne, na zuwa. Ki zo mu je in fitar da ke ba tare da kowa ya sani ba, saboda ba na so su cutar da ke. Wallahi babu inda zan je, ba ita kadai ce yar dangi ba, ni ma yar dangi ce, saboda ɗazu da muna faɗa ita naji ta kira danginta saboda su zo su same ni su dake ni, dan haka ni ma na kira nawa dangin. Me? Kamar yadda ka ji. Fatima, kin kira danginki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai baka ma fara salati ba. babu wanda ya kai talaka tsaurin ido. To yanzu ke wani tsautsayin ne ya ɗauko waɗannan matsiyatan kafafuwan naki ya kawo ki gurina? Na zo ne na kashe ki. Kin ga idan 'yan uwanki suka zo sai su tattara gawarki su tafi da ita. From the reigning director, Dan Hausa,
Ai tun da kika ganna a gidanki kuma a falonki babu inda zan je sai kin bani kuɗina ko kayan kuɗina ko kuma ki wuce yanzu mu tafi police station. Ai ta ɗau kuɗinki ta baki ni ma ki bani nawa a samu ita. Ni abin da yake ban takaici ma wai to ina cikin gidan nan ya za a kici naira 200 bashin 200 saboda me? Kuɗin wutar da kake tura min da na ruwa shine idan na saka sai su kwashe in na kuma sawa sai su kwashe idan na sa sai su kwashe aka har kuɗin ta ya ƙare. Muga application. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke fa data IG na ce ki downloading. Ki ɗauko data IG. Amma kin je kin ɗauko ga magana data? Data IG ai da ita ni ma nake amfani. Au, kai ma da shi kike amfani? Kwarai kuwa. Ni ma dai da shi nake amfani. Ke ma da data IG? Haba fa gasdu. In banda abinka ai da ma na gaya maka. In dai data ne kada ka huta data IG a gidanka da kuma office ɗinka. Wal kana gani wonderful nan na ce mata ta ɗauko min data IG ta yi komai da komai ni zan rika tura mata kuɗi a ciki amma wace ta ɗauko ga magana data yanzu an shauɗe mata naira 200 sai mu ga uban da zai biya naira 200. A ka garan kai daɗe. A wannan yanayin ka sake ka kuskuren gidanka ba amfani da data. Matukar kana amfani da data to sai ka shiga Play Store ka ɗauko application na data IG ka yi amfani da shi shine hanya mafi sauki. Data IG ga sauki ga kuma nagarta. Data IG garanti kan kariya. Data IG data mai rahusa da kuma sauran aiki. Amaryar lalle sannan amaryar lalle amaryar lalle kun ganta amaryar lalle ce amaryar lalle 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 amaryar lalle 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 ba wanda ba na so amma mai suna shi na fi so yau gana tarkon so na kamu dalilin so na so ta so ne yarda ta bani har gida ta kai ne ta ce zo mu aure amaryar lalle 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 amaryar lalle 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 ina cikin alkhairi ni ma ina cikin alkhairi dumu dumu na gode Allah tari dan shi ne guda da baya gori shi ne in ya tsara aure za a daura yan uwa a tara dangina daga nan man kulle na zama amaryar lalle amaryar lalle na san mutunci na halina jarina na rike aiki na na so addini na a fannin so kauna ke ce zaɓi na mabudin sirri